To yau ma mu leƙa fagen sauyin shekarar 'yan wasanni da kuma raunin 'yan wasa. Amma mu fara ɗaukar labarin ta raunin 'yan wasanni. Inda rahotanni daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suka tabbatar da cewa matashin ɗan wasan Raul Asensio ya samu rauni wanda akalla zai shafe makonni 6 yana jinyar rauni. Ƙungiyar ta ce ɗan wasan ana sa ran ba zai dawo fafata taka leda ba har sai watan Oktoba a lokacin da ake hutun wasannin ƙasa da ƙasa. Ɗan wasan ya samu raunin hamstring ne wato raunin tsoka wanda zai ɗauke shi tsawon makonni 6 yana jinyar wannan raunin. Idan muka dawo ƙasar Ingila kuwa, tuni ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth ta sanar da ɗan wasa Junior Kurfi ya samu rauni wanda aƙalla ɗan wasan zai shafe watanni 3 zuwa 4 yana fama ko kuma yana jinyar raunin da ɗan wasan ya samu. Ɗan wasan da ya samu rauni ne a yan atisayen shirye-shiryen shiga kakar wasan da za mu shiga yanzu haka a wasannin sada zumunci da ƙungiyar ta Bournemouth za ta yi. Ɗan wasan ya samu rauni ya samu ciwo ne a kafarsa wanda ya tilasta masa ficewa daga cikin wannan shirye-shiryen kuma ɗan wasan zai ɗauki wata 3 zuwa 4 yana jinyar rauni. Wasu suna ganin cewa wannan ya zama tsaiko da yunkuri da kungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take domin ɗaukar ɗan wasan a shirin ta na ganin cewa idan bata samu Julian Alvarez ba za ta mai gurbinsa da Junior Kurfi matashin ɗan wasa mai shekaru 19 a ɗan asalin ƙasar Faransa. Sai dai a cewa wannan rahoton babu wata tattaunawa ko kuma yunkuri da kungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta taɓa yi domin ɗaukar wannan matashin ɗan wasa. Duka abubuwan da ake zayyanawa raɗe-raɗi ne na ganin cewa kungiyar Barcelona tana neman wannan ɗan wasa, amma dai yanzu ɗan wasan har yanzu babu wata wato tayi da aka kawo ga kungiyar ta Bournemouth. Zai jinyar watanni 3 zuwa 4 sannan ya dawo fafata ma kungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth. Sai dai kuma kafin nan zuwa rufe kasuwar sauyin shekaru ɗan wasanni wataƙila mu iya jin wani labari saɓanin wannan, amma dai wannan raunin da ɗan wasan ya ji ya kawo tsaiko a yanayin yadda wasu ƙungiyoyi da ke son zabarin ɗan wasan za su miƙo tayin ɗaukarsa. To mu kalli batun sauyin shekarar 'yan wasanni, amma mu fara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle inda gogaggen mai horaswarta Eddie Howe ya ajiye aiki da ƙungiyar bayan shafe shekaru 5 yana jagorantar ta. Mai horarwar ya bayyana cewa yana buƙatar ya huta ne yasa ya ajiye aiki da ƙungiyar ta Newcastle. Sa'an nan shi ne mai horaswar da ya jagorance ta lashe kofinta na farko cikin shekaru 56 da ƙungiyar ta yi rabanta da ta iya lashe gasa sai a wannan karan. Haka kuma a shekarar 2022 zuwa shekarar 2023 ya jagorance ta je gasar cin kofin wato Champions League a gasar zakaru ta nahiyar Turai bayan da ya karkare a mataki na 4 na gasar Premier League. Yanzu da ƙungiyar ta Newcastle za ta tsunduma domin nemo mai horaswa da zai jagorance ta a kakar wasa da za mu shiga yanzu haka. Mu je ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, ƙungiyar da rahotanni suka tabbatar da cewa ta cimma yarjejeniya da ɗan wasa Ayub Buadi ɗan wasan ƙasar Morocco. Ina ta cimma yarjejeniya akan sharaɗin kwantaragi wanda zai ɗauke shi har zuwa watan Yunin shekarar 2031 a ƙungiyar. Abin da ya rage shine cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar Lille da kuma ita Manchester City. Kuma rahotanni sun tabbatar da cewa tun Manchester City ɗin ta aikata yin farko ga ƙungiyar ta Lille da ke ƙasar Faransa domin ɗaukar matashin ɗan wasan. Wanda kuma ana sa ran kungiyar tana neman farashi ne da ya kai fam miliyan 100 domin ta sallamar da Ayub Fa'adi, amma dai Manchester City tana da ƙwarin gwiwar cewa cinikin zai iya kammala domin ɗaukar wannan matashin ɗan wasan. A yunkurin da take na ganin cewar za ta iya rabuwa da Rodri a koda yaushe kuma tana neman ɗan wasan da take ganin cewa zai iya mai mata gurbin ɗan wasan a ɗan asalin ƙasar Sifaniya. A dai kungiyar ta Manchester City wannan rahoton ya tabbatar da cewa dan wasa Sabinho dan wasan gefe dan asalin kasar Brazil ya bayyana wa kungiyar ta da ke fafatawa Etihad matsayinsa cewa yana so ya bar wannan kungiyar a bazarar bana domin rashin samun isasshen lokaci musamman ma a sauran kakannin da suka gabata. Tun a baya dai dan wasan yake ta yunkurin ganin cewa ya iya barin kungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Akwai rahoton ma da ya tabbatar da cewa ya cimma yarjejeniya da Tottenham, amma sai dai tsama da ke tsakanin kungiyoyin guda biyu ya hana cinikayyar tafiya wanda ya sa dan wasan Pep Guardiola ya ja ra'ayinsa ya ci gaba da zama a kungiyar ta Manchester City. Amma dai a yanzu dan wasan ya karanta da ballin cewa lalle ilalla yana son barin kungiyar, kuma kungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ce ke kan gaba a cikin kungiyoyin da ake sa ran za ta iya ɗaukar dan wasan, domin kungiyar ta Tottenham Hotspur ta sanya dan wasan a matsayin dan wasa mafi girma da take hankoro domin ganin ta ɗauka a bazar wannan kakar wasa da muke ciki. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta kammala ɗaukar ɗan wasa Maxime Lacroix
ɗan wasa ɗan asalin ƙasar Faransa, ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace akan kuɗi da aka cimma yarjejeniya fam miliyan 52. Kuma wannan ƙungiyar ko kuma ce wannan ɗan wasa tuni ya hallara a birnin London a ƙungiyar da ke fafatawa a filin wasa na Stamford Bridge, inda ɗan wasan zai sanya hannu kuma ƙara tabbatar da shi a matsayin sabon ɗan wasan na ƙungiyar. Wannan ɗan shigowar ɗan wasa a Maxwell Lacroix ya sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta a Chelsea yanzu haka a hannunta cip tana da masu tsararin baya ɗai har guda 10. Ba mu sanya ƙungiyar ta Chelsea za ta yi da waɗannan tarin 'yan wasanni da ta haɗa a wata ƙungiyar ta ba za ta sallami 'yan wasannin ne domin ganin ta daidaita bayan ta ƙarƙashin sabon mai horar ta Zabi Alonso ko kuma yaya abin zai iya kasancewa. Idan muka je ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham ƙarƙashin jagorancin Alvaro Arbeloa tuni ta cimma yarjejeniya da Real Madrid domin ɗaukar ɗan wasa matashin ɗan wasa ɗan asalin ƙasar Spaniya ɗan wasan gaba Gonzalo Garcia, ɗan wasan da Alvaro Arbeloa yake hankoran ganin cewa ya kawo ƙungiyar ta wato a ƙungiyar ta Fulham. Mai horaswar ko kuma ce cinikin yarjejeniyar tsakanin ƙungiyoyin guda biyu an cimma shi ne akan kuɗi fam miliyan 40 cif tare da ƙarin fam miliyan 2 bisa wasu sharuɗa idan har sun tabbata. Sannan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na da ƙuri da yarjejeniyar cewa za ta rike kashi 30 da kaso 30 na yunkurin ƙara sai da ɗan wasan idan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham ta yunkura za ta sai da ɗan wasan, wanda ya kama idan aka haɗa jimillar cinikin zai iya kama fam miliyan 70 kenan a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid take nema a dangane da wannan ɗan wasan. Kuma baya ga haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana so ta yi wannan abin da ake cewa buy back clause, wato ta sake sake siyan ɗan wasan a nan gaba idan har aka tashi za a sai da shi. Idan Fulham ta tashi za ta sai da ɗan wasa Gonzalo Garcia, Real Madrid ce kan gaba wadda za ta fara siya, sai idan ba ta bukata sannan sai a sallamar da shi, kuma idan a sallamar da shi ga kasan da take za ta ɗauka kaso 30 akan cinikin wannan ɗan wasa. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG na dab da kammala ɗaukar ɗan wasa wato Magnus Akanji, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monaco ɗan ƙasar Faransa. An ci yarjejeniya tsakanin ƙungiyoyin guda biyu akan fam miliyan 50 cif domin ɗaukar ɗan wasan, abinda suka rage wasu ƙananan batutuwa ne suka rage a cimma tsakanin ƙungiyoyin guda biyu, ƙungiyar Monaco da kuma ƙungiyar PSG. Kuma ƙungiyoyin guda biyu suna da ƙwarin gwiwar cewa za a cimma dukkanin wasu abubuwa da suka kamata domin tabbatar da ɗan wasan ya dawo filin wasa na Parc des Princes karkashin jagorancin mai horaswa Luis Enrique da za mu tunkari kakar wasan shekarar 2026 zuwa shekarar 2027.